Salamu alaikum. Aha, MCS. Na oga. Ka sake zuwa. Tun lokacin da ake sanyi gashi yanzu zafi ake kaga sai gumi kawai mutum yake ta yi. Wallahi sai godiya. Yau ga na Allah ya kawo ni zauren ka shugaba. Ina da wata tambaya ne wanda ta daure min kai. Okay, mecece? Shine nace to bari in zo zaure yau ko Allah zai sa in samu fahimta. All right. Ina so in san me ma'anan ya aka samu wannan kalma Africa. Africa. Da turanci ne. Okay. A free car. Din da aka iya kiran shi Africa. Okay. A ina ne? A Berlin Conference. Lokacin turawa sun considering continent namu yana nan kaman Africa ne, kowa kawai ya shiga free of charge. Yayi abun da ya ga dama a cikin motors. Na'am. Shi yasa a lokacin suka je suka raba kasashen Africa sakankanin su. Na'am. Faransa ta samu nata, Portugal ta samu nata, Spaniya ta samu nata, Ingila ta samu nata, mu muka faɗo a karkashin Ingila. Sun samu kasan ne gashi nan kawai kara zube, da su iya mulkan mutane in kun ki masu yake ku, kawai suka kira shi Africa. Yes, Africa. Africa, okay, haka ne. Yadda aka samu Africa kenan. Masha Allah. Idan har ka samu mota, free aka maka leave, baka biya kuɗi ba, kai dan Africa ne. Aka ne ko da kai bature ne. Alhamdulillah. To ma gode shugaba, na gode. Ni ma godiya nake. Sai na sake dawo. Yawware. Na gode. To sai an jima.